Ya cinye kuɗin bai irga ba kullum la tsara gaban ka da bayan ka amin kare ka shugabanni na mokas dukkanin mambobi dukkanin al'ummar jihar Kano wanda da haɗin kansu da haɗin kanmu ga baki da yau Allah ya sa na rantsar da shugabanni dukkanin ƙananan hukumomin 44 na jam'iyyar PDP. Wannan ya biyo zaɓe da aka yi jiya ranar Asabar. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Muna addu'a Allah ya albarkaci wannan jam'iyya da kuma jihar Kano da Najeriya gaba. A madadin mu gabaki ɗaya ina so ta kuma da addu'ar yadda Allah ya sa ake wannan biki da rantsuwa lafiya. Allah ya kai mu lokacin da za ku gama tenuwa ɗinku lafiya cikin nasara. A madadin mu gabaki ɗaya ina son godewa gwamnan Adamawa wanda ya yi ta wannan da kansa, amma saboda mun sha sawa zaton kotu za ta yanke hukunci a daga a sa a daga kayansa a daure wannan lokaci wanda ba zaci ba za a yanke hukuncin a wannan rana ba sai gashi an yanke hukunci yayin da ya riga ya ɗauko abubuwa da yawa. Amma muna sa ran Allah ya yarda gobe zai zo ya jona wannan manyan kwamitoci na zaɓe wanda yake shi ne chairman, sauran shugabanni na kwamiti ko kuma 'yan kwamiti dama ga suna daga jihohi daban-daban na Najeriya. Akwai wanda ya zo daga Imo, daga wanda ya zo daga sakatare daga Benue, daga 'yar Kaduna, da shugaba wanda ya zo shi ma daga jihar Kaduna da Jigawa da sauransu. Ina son gode muku saboda haƙurinku. Jiya na gan kun shiga kusan dukkanin ƙananan hukumomin nan an yi taro lafiya, an gama lafiya. Ina so in jawo hankalinku da cewar idan Allah ya kai mu zaɓe na jiha to amma yi abin da ya fi wannan, saboda wannan babban taro ne, mutane da yawa za su zo a gaya wa waɗanda za su samu damar zuwa wannan taro su zama mutane masu ɗa'a, masu daraja kamar yadda kowa ya sani, kuma mutane wanda suke a shirye suke da inda ma ta zo mu haɗu ga baki daya mu riƙe jihar nan mamar da ƙasar nan ga baki daya. Ina so a nan gode wa ciyaman na kiyateka wanda wani lokacin ba ma notice na kwana ba, notice na awoyi na aka bashi, sai kai mamakin ma yadda ya taho daga Niger ya shigo Kano.
Chairman, muna godiya ga dukkaninka da kuma ta hannunka da dukkanin yan kwamitinka wanda kuka yi aiki mai kyau kuka rike jama'iyya a yayin da muke buƙatar shugabanci. Ina kuma gode wa dukkan shugabanni musamman national chairman Prince Buche Secondus da sauran shugabanni waɗanda suka ba da irin wannan dama, suka ba da kayan aiki, suka yi duk abin da ya kamata domin ƙarfafa jama'iyyar PDP a jihar Kano. Kuma suna sanar da cewar ƙarfafa jama'iyyar PDP a jihar Kano ƙarfafa ta ne a arewa, ƙarfafa ta ne a Najeriya. Domin nan ne headquarter yayin da jihar Kano ta ɗau layi kamar da take ɗaukar layi a halin yanzu, da ko shakka babu cikin yarda Allah shekara ta 2023 dukkanin wannan matsiyatan tun daga sama har ƙasa mutane da suka shigo mana da abubuwa iri-iri, duk wani abin da ɗan siyasa yake cewa zai maganinsa zai hana shi a wannan zamani shine yake toho, shine yake fulawa. Duk wani abin da ake so kuma kullum a cikin lalacewa yake a wannan a irin wannan zamani ne ake cewa da bukatar addu'a, domin 'yan dagaji sun karbi su tiyari. 'yan dagaji wanda ba su san hagunsu daga damarsu ba, Allah ya jarrabe mu da su. Muna addu'a Allah wannan su tiyari da ya su fice Allah ya yi muna fatan za ku je ku ci gaba da haƙuri duk da yanayin da ake ciki yau a Kano, yau a Arewa, yau a Najeriya. Allah kaɗai ya san wanda zai kwana da yunwa yau, kuma babu dalili banda dagaji shugabanci. Yau Allah kaɗai ya san waɗanda za a cutar da su a yanayi saboda rashin shugabanci. Amma alhamdulillah kowane gari ya waye bature ce -1 an ɗauke kwana ɗaya. Ina zaton kamar yadda muke murna su tafi, su ma na jin sun fi mu murna su tafi masu hankali. Duk da cewar musamman mu a Kano, wannan na Kano sai kai ta mamaki, domin idan ba da rantsuwa ce wuya ce da abuna ba ana son yi da sai ran zai mahaukaci. Wani ya ɗauki mahaukaci sai wanda ya cire rigarsa da kamfansa ya aji. Ba su kaɗai ne mahaukata ba, giredi. Duk mutumin da yake yin abin da yake cutar da al'umma za ka yi sa shi a layin mahaukaci. Amma babban mahaukaci ma shi ne wanda yake cutar da kansa. Na taɓa gaya mu inda sun sani 29 su ne 2019 da sun ba da mulki da sun zauna lafiya. Saboda kullum kwanan duniya sabon laifi ne, sababbin laifuka ne manya-manya, babu da kirki ko guda. Kuma ba wai mutanen Kano kawai ba, ba wai 'yan kwakwasiya kawai ba, haddasu
idan banda wanda Allah ya tsine wa albarkawa zai je yanka masallacin idi ya sayar. A jihar Kano har one mun a jihar Kano har shekaru mun yi gwamnoni iri-iri daga gurare iri-iri da kuma addini iri-iri, amma kowa ya zo bai taɓa mana addini sai wanda yake ikirarin shi musulmi shi da yake yanka masallacin juma'a. Yanzu fage dai da wani zo nuna mu masallacin fage dan na kwana baki ciki. Ba magana idi ai masallacin idi ma ne na ki ma bi ta hanyar an ce sun sake zagawa ko sun zaga sau dubun uwarsu. Ine nan kai Rabi'u kan kasa zan bi a rubuce insha Allah. Wannan wurin da duk inda suka je suka yanka mana din nan domin ba kudin ba kayan uwarsu bane. Kuma Allah ya ba mu shugabanni, Allah ya ba mu masu kuɗi makiya a gari, mayin ƙasa a gari. Da yawa daga cikin sun an bincika sai an ga da iblis suke sayarwa. Da yawa daga cikin su ba maki su samu haɗin kai da masu sata mutanen nan. Iyayya ku dama da yawa daga cikin su tarihinta shine iyayyan talakan jihar Kano. Wannan mutane ba su da mahalli a jihar, da su da danginsu magana ce ta lokaci. Kuma wannan yanzu sun sha giyan mulki, shi gani yake ma fa ba zai ban mulki ba. Sai a tuna 2020 saura shekara ba iyaka. Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi za su je su haɗa kai da INEC 2023, su haɗa kai da masu ɗamara, su haɗa kai da sauran shugabanni a zuwa sake mana inconclusive sai mu kyale su. 2023 kada ta daban ce. Idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko amtu ko ainihin ita ce 2023 ina sa rai mata Allah ya kai mu lafiya su tanajin majanyi, su tanajin taɓarya, su tanajin zuciya. Wa'annan mutanen 'yan ƙalila ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano ko kuma su da na sani. Wannan yunwa da wulakanci da talauci da rashin mutunci da suke mana, kayanmu da kayan iyayenmu da kakanninmu da sarautarmu da addininmu da al'adarmu da makarantunmu da asibitocinmu da suka sa a kasuwa suna sayarwa. Yau an wayi kari gidan gwamnati shine ma'aikatar ƙasa a jihar Kano. Kwamishina a can yake, gwamna a nan take, waɗannan abubuwa ina gaya muku ne domin ku sake shiri. An sha mu mun warke a jihar Kano, an sha mu mun warke a Najeriya. Wa'anda da suke cewa su ba 'yan siyasa ba ne, saboda haka ba ruwansu,
ina fata yanzu sun so tunani. Mutane waɗanda suke ganin idan azzalimai da matsiyatan shugabanni sun shigo ƙasa su babu ruwansu, yanzu dai kowa ya gani duk ƙasar nan ba ma a Kano ko Arewa ba wanda zai ce ba ruwansu da abin da ke ba. Kuma daɗin abin kuma ce abin takaici shine kullum abin ba gyaruwa yake, kullum lalacewa yake, kuma su ba su ma gane ba, ma ba su sani ba. Yau masifar yau daban, ka ɗauka an gama masifa ta kai ƙololuwa, gobe sai kaga sabuwa wacce take wacce ma ta zama wasan yara, ko ba abin da yake ba da ba. Sai sa haraji, rumfar da ake ba da naira 100,000 ya zanen ka mai da ta miliyan, da yake ko a gidan uwarsu za a je a karɓo waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za mu zo kansu. Waɗannan mutanen ku je ku rubuta, sai sun zo suna cewa ina ma da ban yi mulki ba, domin hakkinmu kawai na 'yan ɗakin nan da muke zaune da yake kansu tun daga sama har ƙasa ba zai kyale su zauna lafiya. Duk wanda yake zaton siyasa a zalunci ne, duk wanda yake zaton siyasa tsari ne na a cutar da al'umma, to ya yi kuskure. Hakkinmu yana kansu suka mana mara mu saki mu yi ilimi. Yau wa yake zancen harkar ilimi, yau wa yake zancen harkar asibiti, yau wa yake yin zancen harkar noma ma waɗansu guraren ba za ka mutu ba ka je gona. Abubuwa sun zama abin da suka zama, sai a je a ci gaba da addu'a, a ci kuma gaba da ɗamara. Wannan mutanen in Allah ya kai mu lokacin da ya dace, dama tsirarru ne, duka ɗaya za mu yi musu in Allah ya yarda. Kuma tun da yanzu mun riga mun gane wanda muke da tunanin za su yi mana adalci, wanda suke su ne ya kamata su yi adalci, mun ga su yi mana adalci. Lokacin ya zo za mu ba su amsa, za su samu amsa, kuma muna fata su ma in Allah ya yarda wutar a hankali su ma za ta same su. Kuna gani dai masu matsanta mana a hankali. Ranar na karanta jarida, wannan babban ɗan iskan mai ɗamara da aka kawo mana yankon kudusi ba nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishinan mai adalci, ina gani na karanta, na ce alhamdulillah, dama na san za a yi haka. Bayan da za ka yi kai zalunci, kowaye kai ka zaci kai kuma za a yi maka adalci. In Allah ya yarda, a zaliman ƙasar nan a hankali wannan wuta da suka hura, wannan zalunci da suka yi, musamman zuwa da aka yi aka ɗora mana waɗannan mutanen marasa daraja a jihar Kano, na tabbata Allah ba zai ba su farin ciki a zuciyarsu. Ba mu da mulki amma muna da farin ciki, ba mu da mulki amma da mu ake yi, ba mu da mulki mu za mu je airport, mu za mu je kasuwa, mu za mu je asibiti a ce ga masu daraja. Wannan ita ce darajar da muke nema. Mulki a siyasa wata rana ka yi, wata rana wani iyi daga ciki wanda za su yi ma har da makiyanka.
amma babban abu shine ya kasance darajar kananan mutuncin kananan, wanda kuma shine duk wani dan kwakwasiya da yake jihar nan da kasar nan gabaki daya ya sai na cikin mutunci na cikin daraja. Saboda haka wannan ma ta ishe mu, kuma za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A nan nake daɗa taya mu murna gabaki daya, ko muke fatan sai mun sadu da ku a wajen taro gobe. Muna fatan dukkanin mutanenmu za ku ja musu kunne su taho cikin farin ciki da jin daɗi. A tafiyar mu kowa ɗan uwa ne, tafiyar mu kowa abokin tafiya ne. Muna fata Allah ya sa yadda muka yi ward lafiya, yanzu mun zo mun yi local government lafiya, Allah ya sa a yi lafiya, mu tafi har zuwa zone da za a yi nan gaba kaɗan, da kuma national convention na ƙasa da za mu sake fito da shugabanni wanda za su yi mana adalci a cikin jam'iyyar PDP. Salamu alaikum.